ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Abaji TV. Wata wallahi ga POS kuwa, abin ya min yadda nake so. Ku sai in shiga in cira abin da zan cira kawai in zo in hau keke na fe in gida. Wallahi. Salamu alaikum. Wa alaikum. Hajiya. Na'am. Ina gajiya. Sandan zuwa. Ya kasuwa? Wallahi lafiya. Kuna da POS ko? Akwai POS. Akwai kuɗi a ciki? Kaman 1000 nawa kake so? Hajiya dai akwai kuɗi ai? Akwai kuɗi sosai. To masha Allah, yawa. Da gajiya. Wallahi na ɗaji wata iska. To ka zauna mana. To gaskiya ne ku ba, saboda ni ma na ɗan sha rana. Garan ɗan huta. Ya ana rana yau. Garan ɗan huta. Ai har na ji daɗin zama a kujerar nan wallahi. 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 Yawwa. Bari ina zuwa. Yawwa. Ga lemu ka sha. Hajiya, har da hidima haka. To babban kwastoma ai. Har da hidima to masha Allah. Gaskiya kuma leman da sanyi wallahi. Wallahi da sanyi. Har da hidima. Gaskiya wannan gurin nawa kuna inganta shi da kyau. Kuna inganta kwastoma. Wallahi. Ko a kawo ruwa ne? Wannan ma ya isa. Ya isa wannan ma insha Allah. Ai wannan ma ya isa wallahi. Ga leman da sanyi. Wallahi na sauke ta. Hajiya, ashe har kayan wanki kuna wankewa? Ka gani ba ai wanki ana yi. Gaskiya ne. Komai. To ya ma sunan gurin nan saboda dan dinga bada kwatance in an zo gurin a dinga neman ku. Gaskiya. Saboda bada wanki. Sosai kuwa. Gaskiya ne, ni ba in na samu lokaci in Allah ya da zan kada hada na matata. Gaskiya Alhaji, a tattaro kayan na a kawo mana. Sunan shi Sparkling Laundry. Sparkling. Sparkling Laundry. Sparkling Laundry. Sparkling Laundry. Gaskiya ne, to insha Allah ni ma zan da gayyato mutane na saboda ina da mutane da yawa irin su Alasan dan tata, irin su dan gote, ai duk mutane na ne, ni ne nake tura su a mota. Ni nake ja musu mota. Wallahi Hajiya kun iya karrama kwastoma. Gaskiya. Hajiya, to ga ATM dina da Allah naira 100 ne da ni a ciki za a cire saboda ina so in hawa daidaita sau in wuce gida. Miliyan 100 ko 100? Naira 100 fa Hajiya, naira 100 ne da ni a ciki. Na sha wahala Allah, ba zan iya karasa gida kan ba. Naira 100? Naira 100. Amma kai malam daga wani naira 100 ne zaka zo POS ka ce a cire maka? To Hajiya naira 100. Har da tambaya na akwai kuɗi? Dan hawa daidaita sau ne tafi gida. Na sha wahala Allah, ba zan iya karasa gida kan ba. Naira 100 kai ma hukaci. Sannun ku da aiki. Barka dai. Na gajiya. Yawwa. Masha Allah. Masha Allah. Yawwa. Ya ba wanda yazo neman ka? Ba wanda ya zo neman ka. To ya naji kamar ana hayaniya ne haka. Wai ya zo ne ya ce ya zo akwai kuɗi? Na ce muna da POS akwai kuɗi akwai sauransu. To wai ya zo kuma yanzu ya ba ATM ya ce a ciro kuɗi. Wai an ciro mishi 100 naira 100. Shine na ce miliyan 100 ko 100 wai naira 100 wai zai hawa da ta sau biyu. Kuma ka ga lemu aka ga mishi da sauransu. 100 naira 100. Kai 100 ce da kai a ciki? Naira 100 ce mai gida. Dan hawa daidaita sau ne Kin tafi daule gida. na 150 kin bashi. Gashi nan na bashi. To ya ce akwai kuɗi. Sannan ya ce a cire 100 a ciki. Naira 100. Shine ya ce kai kuma naira 100 ne da kai a ciki? Naira 100 ne mai gida a ciki bai kwada yan canji a sama ba. Kuma 100 ce za ta fita saboda ina so in hawa daidaita sau ne in wuce gida. Shine ka sha lemon 150. Ka sha lemon 150. Allah na. Kawai bayan ka shanye lemon 150. Zaka su ban 100. Ka ce a cikin 100 anan. To za ka POS mu muka samu a ciki. Ko printin takarda da ake nawa ake samu. Shine ka zo ka kawo mana wannan. Wallahi yau injin wanki zan saka. Allah a sparkling zan saka. Wallahi sai ka sha sparkling. Inna lillahi wa inna ilaihi. Turo mun wai computer nan. Inna lillahi wa Kuli kuli da ubanka naka ci. Allah ubanka na. Turo mun wannan. Wannan le wannan ba ni ne ba ni ake.